zamani ya zarawu a koyaushe ita shidima don su sai na ajin ƙarshe da Imam Hassan masu akwai ku suturta ni. Sayyadul wara goban ka tafi yanzu ka daɗa faɗi sayyadul anan mu gaishe ka ya ilahana tsira ka ƙara yardar ka kun abin yabo kai mai salatinsa da gani. Baba sidina rabuna ya kyauta bayanka ta yi alƙawar soja ina cikin gidanka daɗi da wuya da jaba'atu bambarinka baka da tamka in na barkawa za na kama. Na yi sallama gun zarawu ajin ƙarshe ta yi alƙawar da salona da nake cushe na fadima soyayyar ta taban kishi da riko da ke na fadima ki dube ni. Na yi riko da ku bayan kuna na ba kowa ko a lahira zara uku ce kowa masu kausara matsayin kuna taurawa har ilahiya dan rabu ku yake nuni. Me farin hali tauraruwar nubuwa ce gashi ta yi fice dan duniya mukama ce na fadima kaunar ta ma farilla ce har da sharaɗi Allah ya yo a Qur'ani. Na shigo yabo na tuba kama hannuna bani tabbaci du zamani da baitina gun farar uwa bani ma na baiwa ruhina dan Imam Ali ban hasken kike kare ni idan gani. Ummu Zainaba a soyayyar ki fa na zautu sanai kuka sabar sanki kamar na mutu da ma da mutu ina me ya banki faɗi matu da na yi murna rabu ya cika mani buri. Ba sadaukiya Ummul Hassan wal Husaini da farar uwa wa za ya kai ki imani me alkhairai zara ugani dubani na da tabbacin kowa ya bi ki aljanna. Sayyadul wara arzikin ki kowa ya ɗiba ya mafi isa matsayin ta bai yi kaidi ba mai alfarma wa ya sake ta ya ci riba ya madogara ku Allah yake bayani. Na faɗi ba bai sanin abin da bai zo ba ta san komai ita sanin ta ba dai alam ba sai dai Allah da irin ta rabu beyo ba ya mukarrima zara uce a addinin. Gata nitse kai da ganin ta ka fahimta bata mita bata leƙa katangata gata da tsafta guda bai hawa kan tufarta tsabar kamshi da na faɗi ma na yi bayani. Da na faɗi ma ƙaunar ta ma farilla ce da na faɗi ma shidimar ta ma ibada ce ƙara tsaya min gaba da baya kar na lalace muna yanayi umma ki so da nasara ce. Tsara na ganin duk abin da ke ta damuna layi fadima na san kina ta kallona ana shan wuya abuwan kama nuna da mai kishi duma dan Aliyu kar a ture ni. Sallar
da taku da girma da isa na karo bayani. Bani lamani gaba da baya kar a ture ni ta farar uwa, duna kiyaye amfani da riko da ke da na faɗi ma ki karɓe ni, da riko da ke da na faɗi ma ki dube ni. Abba soja ne rayuwa ta ɗaukaka ta, Abba soja ne tafiya ta karfafe ta, Abba soja ne kasida ta akan ba mata da mafisa, matsayin ta ba ta dota da mafisa, da na faɗi ma ce sarauta, sarauta ya sarauta.